yaran nan kanana da ke kamata ke da musu da su rayuwa ki bi su a hankali ki haƙuri ne ki faruwa ni na rasa yadda zan yi abin da nake so ce dan Allah ke haƙuri ki kwanta hankali yaran nan yara ne yan ƙanana zan yi zama da su zan kira su mu tattauna akan wannan matsaloli kuma Allah ne za ki ga canji wallahi za ki ga canji in Allah ya yara ne ko ki haƙuri na ji damuwoyi in Allah ya za mu yi zama da su don mu kuma wallahi za ki ga yara ni da ina da ke ba ki san fara ki ɗan murmushi mana haka ne ma ka mutu ne ka mutu ka mutu abin bai kai ga haka ba me zai sa an kai su wajen takasu bayan da kina nan da yake ki yi haƙuri in Allah ya zaki canji na ɗauka mu haƙuri Allah ya ki dan sauki su yawa wallahi har kin sa na sanyi yawa kat zo mu koma